ولعبد لله، وما من نعمة إلا من عند الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Hadarin maga kujera na wannan mazauni, hadarin babban sarki shehu malami muqaddami shugaba wanda da shi aka yi gwagwarmaya a kan hanya na faida tare da maulana al-gaus alhaji ibrahim yes sarki na dabon bawa kuma shugaba na sarakunan kasa baki daya hadarin malaminmu shehunmu halifa na kakan nan namu wanda muke cewa ya kai matsayi na mala'ikuna kiransa habibullahi shine dr shak usman nu sharukutu wannan khalifa kowa ya sani in ka ganshi ganin shi kurun da ishe ka ka san waye Sheikh Usman nu sharukutu hadara na yayana babana malamina wanda ba shakka na dauki karatu a gabansa na sha daga marmaron nan nasa babu shakka wallahi shak ne nikan ce da shi professor ne na ilimi professor ne na hankali professor ne na ma'arifa shine da wanda yake ya danta kansa ya zama siffa na ubansa shine zaim na harakatin tijaniya hadaran babban yayana malamina shehuna Sheikh Malam Musa Atiya ga kudubin nan na kudi wanda in wayan ka ga raƙumi ka ga guzo in dai ka ga Sheikh Abdul Wadud to ka ga kuma Alhaji Sheikh Dr. Gom Shamsun Kwakwa ya kai shi ma a aji wani lokaci a bari matasa su karanci rayuwar duniya ta fuskar rayuwar shi ba abin da ya rasa na rayuwar duniya inda kuɗi ake ya ce a'a abin da annabi ya ce ya fin nan shi zai ya tattara kuɗin ya aje ya je ya bibi ilimi har ya zamo lecturer a university wannan abin kwaikwayo ne domin ya yi aiki ne da zancen malamin shirina da yake cewa fadainahu bil arwahi law kana yuftada aka ce me yasa ya ce fa kullun bi ibadat dalali kad ihtada faradahu ya ce bil ilmi amsu bil rada shi yasa wannan ilimin da shi ya yi aiki alhamdulillah an nemi almajiri ga malami mai kama da minista kada mu yi tuya mu manta da albasa wanda shi ma na hannun daman babanmu khalifanmu kenan kamar da muka faɗi kowa gara kuni shiga buzu alhamdulillah an nemi mu faɗi wani abu nisba da wannan zama kuma za mu faɗi daga abin da muka ji daga bakin waɗannan shekhalai ba shakka mun karantu daga gare su suka nuna mana alhamdulillah zama irin wannan an zauna ne domin manzon Allah da wani hujja waye manzon Allah Allah ne madaukakin sarki kamar an tambaya ne to ubangiji waye annabinka nan Muhammad sai ya ce Muhammadur Rasulullah annabi Muhammadu manzo ne na Allah annabi ba kowa ba ne manzo ne na wa ni na aiko shi wannan shaida kenan an tambaya annabi to ya Rasulullah kai ne wa a wurin Allah ya ce ni Abdullahi wa Rasuluhu bawan Allah kuma manzon Allah
a to annabi me yayi matsayin ka a wurin Allah nan sai yace bi waqtu ma allahi la yasibuni fihi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal na da wata lokaci tsakanin da Allah wani mala'ika komin darajar sa jibrilu ne ko waye ko kuma wani ba annabi ko shine annabi adamu ko karshe annabi isa ba wanda ya san abin da ke gudana tsakanina da Allah yace ni la ya'rifuni haqiqatan ghayru rabbi banda Allah na ba wanda ya san ni haqiqani sayyiduna umar mukan bada wani kissa na wani abin da yayi bai ban mamaki tsakanin shi da dan uwansa sai dai abi sayyiduna umar ka ce ya san annabi amma an ba mu labari da yake mun tabbatar bayan manzon Allah sayyiduna umar annabi ya ce da su su nemi su ga waye waisul qarni sun je kasan makka da aka je a makka an duba lalle lalle cikin bincike an gano shi waisul qarni da aka ganshi bayan shugaba sayyidi umar ya sallama masa ya karba masa yace ai kai ne wani yace to annabi ne yace in mun hadu da kai mu isar da gaisuwan sai yace ai ba ku san annabi ba inuwan annabi kuka zauna da shi dubi wanda ya zauna da inuwan annabi to ku ce me yayi na sanin annabi wannan mun ba da tarihi dazu sai dai Ali ne yayi mafalki yayi mafalki ya bi manzon Allah sallan asuba da aka yi sallar asuba aka kare yana fitowa masallaci sai wata baiwan Allah ta bashi baranti da dabino wai shiga ba annabi annabi ya raba ya shiga da shi ya ba manzon Allah ya raba da annabi ke rabawa shi da ya kai kanshi sai ya sa dabino a bakin shi ya tauna da ya sa dabinon bakin shi da ya tauna ya ji daɗi sai sayyidi Ali yana cewa manzon Allah ya rasulullahi zidni ya rasulullahi zidni har ya farka bacci annabi bai kara masa ba da ya farka sai ya ji ana kiran sallah na as-salatu khairu minan nawm sai ya shiri sai ya je masallaci daga masallaci ya bi sayyidi Umar sallah khilafan sayyiduna Umar ne yana fitowa bakin masallaci abinda ya gani a mafarki haka ya gani ga mace nan da faranti da dabino ta bika masa wai ya shiga da ba amirul mu'minin sayyiduna Umar ya raba wa sahabbai sai ya shiga da shi ya bashi shi kuma da yake rabawa da ya kai kan sai dai Ali sai ya sa mai dabinon a bakin sa da ya tauna ya ji dadi sai yana cewa sai ya bi Umar yana cewa ya amirul mu'minin zidni ya amiral mu'minin zidni sai da ya raba ya kare sai ya juyo ya ce ma sayyiduna Ali law zadaka rasulullahi la zidnaka kama ku dubi sai abin ya dan rikitar da sai bi a ce abin wani kashafi ne ko wahayi Allah yayi maka ya ce a'a idan mutum ya karasar da komansa a cikin Allah sai yana gani da hasken Allah amma duk da haka an ce mai wai da inuwan annabi suka yi rayuwa ba su san annabi ba mu kuma da ya kai kanmu ana tambaya wani ne manzon Allah Imam Busiri yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shi mutum ne wanda yake bai da kama a cikin mutane da ya kai kan malami ishiriniya shi ma sai yana cewa a'a laqad ajaza al'aba a ila bishirihi haifuwan irin manzon Allah ya gajiyar da duk iyaye kowa ya nemi ya samu ba irin shi ba iya ka ahmada lam yunsha wala boyunsha ba taɓa yi ba kun ba za a yi ba ana gwada mana ne irin annabi sanin shi na da wuya babu shi to da ya kai kan maulana da gaus alhaji ibrahim yes sai
annabi yace fa usifatun shabbahatu bismi fa'ili shine ai wannan mazalce ne na malamai sifatun kaman sifa a ce maka Muhammadu mai kokari kokari na ai sifa Muhammadu ne shi a shi ba kokarin ya gani ba ya kamanta annabi da ainihin wannan abin mai sifan ba sifan ba yace ko kuna so ku sani bari in gaya muku ولولا الاهتزاز في الجنان بنوره لما غننا والقلد كل مبسر وليت رسول الله كان مساهرا لبرق منارا خالدا كل مسأل وليت يكسب دين إدلين فوقه وليت يكسب ديك ديتك جافر وليت أكون اليوم تربة نالك وليت أراكم بالأمين المبشر وليت يوما كنت شربة مائك وكامل كاس للأمين المنور صلى الله عليه وسلم تاغا كاي كان شيو سيتشي اي النبي با وندا يسان شي اما بري نغايا مكو ان با دومين idan an shiga aljanna za a more a ji dadi da hasken munzon Allah ba da dukkan arifi masani Allah da bai yi begen a sashi aljanna ba da aljanna ba dadi yace kai tona ni Ibrahim Munyes ina da a ce annabi ya zamo shine wutan da ni zai kona ni soyayya na da annabi shine dalilin shiga wuta na in kone ma kurmus da taimi yace wanda yace ya kasu daini idlaini bauqau kai tona ina da ma Allah da samu na a ce Allah yayi ni ne cikin cikokin nan na manzon Allah wanda din annabi ko sallah yake sai su zo su haye a kansa kuma dan tausayawa da rahama ya sai ya tausaya musu yayi sannu sannu sanne ya taso da su yace kai yaya za a yi laiti ya kasu siddiqi ina da a ce ni ne sayyidi abubakar wanda Allah ke cewa saniya isnaini is kuma fil gari is yaqulu li sahibi idha tahsan inna Allah ma'ana irin matsayin da abubakar ya samu da ni ne amma bai yi wa laita yace laiti ka Ja'far kai to ma da a ce ni ne Ja'far sadiq da annabi ya ce da shi ya Ja'far shabahta ne kalgan wa hulka sai kwashi rawa har yana zufa to an ce dadin zancin annabi ya ce a walaitiya yau ma da a ce ni wata rana ni in zamo turbata na aliki sannan na madangwarin takalimin manzan Allah inda annabi ya taka ya cire ni ne annabi ya taka ni iyaka rayuwa na kenan da yayi mini yace walaiti arako ina ma da a ce ni ne asawaki na manzon Allah ya ce asawakin ya gama duka duka rayuwa na kenan ni da na fi son haka yace walaiti ya yauma ina ma da a ce ni ne wata rana in zamo shurbata ma'ihi ruwan da annabi zai kwankwaki ya kare ni ne Ibrahim yes yace kai ko kuma a'a in zamo hamila ka asin ni ne zai rike masa gidauniya kofin nan ma da zai sha ruwan ni zai rika da ya sha an gama da ni ba ni kuma karshe yake cewa to ku allilu nafsi bil misali fa allahu yajudu bi wasli lirrafiqi lmuharrari bayin Allah mu yanda muka ji shehu ya nuna manzon Allah kenan sai ya fito karare yana ce mana shi dabba fi sirri gawahu min kuruni lini ali fa huwa sirrul
yake abuda salmani ainihin rikitali son annabi don ku gane shi ibrahim ibrahim yes ya ce wallahi son annabi ya ratsa tun daga tsakar kanshi har tafin kafan shi soyayyan annabi ne ba inda ba annabi me za ka gaya wane ne to annabi shi yasa a lokacin da aka saukar da aya na ayyuma manzon Allah salati sabai sun zo sun ce na arifu kaifa nusallimu alaik wa kaifa nusalli alaik mun san yanda za mu yi maka sallama assalamu alaika ya rasulullah mun san to nusalli salatu sallu alaihi salla ne ko ya za a yi akwai wani malami ana ce da shi doctor Muhyiddin ya ce wannan annabi bai nuna masahabai kaifiyar salatin ba ya dai ce da su ne ku ce da ni allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammad salati ne ta ibrahimiya haka ya nuna amma ya ce annabi bai nuna yaya ake salatin ba me yasa dan ya san ba mu iya mu yi ma annabi salati shafa sai ya ce in za ka yi ma annabi salati domin wa salatuna alaihi tatadammanu salamu alaihi wal madhu lahu ko ko ga manzon Allah salatin mu ga manzon Allah kirari ne da kuma yabo zuwa ga annabi ya za mu yaba annabi ina ka bi ce ba wani da aji siga wa kafiya ba wani yanda aka gwada ga yanda za ka yaba annabi domin sallu alaihi azimu sha'anu ya za a girmama sha'anin annabi a yayana Sheikh Malam Musa ke cewa Sheikh Usman Bauchi shi ma ya jiyo daga gare shi yace an yi wasu abu guda biyu zamanin manzon Allah akwai Abu Bakarin akwai Abu Jahal yace da biyun nan za su bayyana inda muke nan ɗaya ne ya yi farin ciki ɗaya kuma ya yi bakin ciki Abu Jahal zai ga abinda muka ta fama mu kashe yau ya ki kasuwa yanzu take wasa sabon kirki zaman mai mutanen kake yi tun cikin dare ga munan da muka tashi ni da dan wana Sheikh Tawfik wallahi tun karfe 5 na safe muka fito muka zo muka zauna tun karfe 7 ba wanda ba abinda muka zauna na hutu har yanzu ciki muke eh wai iske haka ake ma annabi ran shi a fata amma sai bi Abu Bakar zai kullo ya ga wannan alhamdulillah ai Allah ya ce da mu wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin annabi ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga dukkan talibai wannan kalma mu musulmai kaman mun dan yi kwana akai amma arna sun bincika sun gano annabi lalle shi annabi shine rahama ga talibai kaman maganar George Bernard Shaw da yake cewa I have studied him, a wonderful man, and in my opinion, far from being an antichrist, he must be called the savior of humanity. Michael H. Hart, 28 years, shekara 28 yayi yana bincike the 100 most influential personalities na duniya. Yasa shekaru 28 cikin zaben-zabensa su annabi Musa, annabi Isa, hasu Shakespeare da wane ne duka ya sa su ciki. Karshe Muhammadu Rasulullah shine number 1. Da aka matsa mishi, sai ce bari in gaya muku. My choice of Muhammad to lead the list of the world's most influential persons may surprise some readers and may be questioned by others. But he was the only man in history who was supremely successful on both the secular and religious level. Kai akwai wani ba faransi shi da zai yaba annabi sai yana cewa kaga annabi philosopher, orator, legislator, warrior, restorer of national beliefs. Kai karshe yace that is Muhammad. And as regards all standards by which human greatness may be measured, we may well ask, is there any man greater than he? Sai mu ce no,
محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أقول قولي هذا وأستغفر الله.